Respect Flash Multimedia Group Dance. Maza on the mix. Aboki da ni da madam to shigo mana. Ok, to bari zo shigar da kai. Shagari gurin da ke kusa. Zaki sai dai zakanya kura ajali kowa ai da nasibinsa ga kogon hatsari. A yauwa a gane zan shiga zan je a gane dan samu wani farfesu haka a cikin ɗan yafe kujera na kan ɗau kamar yake da can amma kin burge ni kin mun kyau kuma raina ya biya na ji na so ya a wani mata aure ne haliliyar kyakkyawa da ke jin wani sawa ke kaɗan kicin mata aure ba zai yi ba Kai ba ka da hankali ne da matan aure kake magana? Bata faɗa maka matan aure wace ita? a ni ba ta gaya mu Matan ma matan soja da ka kai wukatar Roman. Ko a bagin yaƙi kai ne tilo kafin Allah sarki na mahalicci kare gwani kwaro wanda ya zam dodo a gurin wasu kuma na musu horo ya fi ɗaci gun mai aibin wani ma goro dan mai laifin ya gano sai ce ga mai roro. Soja mazan aiki soja ba sanya soja gurin yaƙi soja na tsara maka soja mazan aiki. Maza on the mix. Maciji ya ce feke mai dafi kisa na cikin sarƙaƙiya na ke mai zurfi yau za ki gane lallai ina da mulki sai ki kuka da kanki ba laifi na bane ki gane wannan dan furta wannan ba na yin yafiya haka ba na ba a turjiya yau lallai sai kin sha wuya ke ce diga janar saki zuciya kalle ke yar tsiya zan saki rijiya karke min makiya ban zana barke ba.